almajiri ne, duk abin da zai saba wa addini na ko al'adata ko zai zubar min da mutunci ko ya taba mutuncin iyalina ko mutuncin familin mu ni ba zan iya yin shi ba ko da kwatankwacin yayi. Da farko suna na excellency mustapha badamasi naburaska. Naburaska ta samu asali wata jiha ce a america, a inda aka fara karrama ni aka bani award kuma aka zo aka yi fim mai suna naburaska. Yau fim din ya kai shekara 17 ko 18. wai na ci kamar 2001 ko ba zan iya tunawa. Jihar Kano. Ina tunani yanzu ina da 34 ko 3 ko 5. Mata na 2, 'ya'ya na 4. Na farko dai yanzu mata na 2, sannan a kowane lokaci zan iya rufe kofa. Gaskiya ne akwai wanda nake kwankwasa, su ma kuma akwai wanda suke kwankwasawa. To ɗaya daga cikin wacce nake kwankwasawa a yanzu akwai Hadiza Kabara. Kowane lokaci in dai time din yayi. To me suna aure ai shi abu ne mabayyani. To ba ni nake zaba ba, labari ne yake zabar haka. Shi labarin fim shi yake fitar da abin da za ka yi, sai kuma daraktan ya duba ya ga abin da ya dace sai ya baka role. Gaskiya ne an taɓa yin dukan gaske a fim da yawa ma. Wato kamar yadda nake dukan mutane a fim, ni ma ana ba da dama a dake ni, domin Alhaji Rabilu Musa Ibro shine mutumin da ake kan in an ba shi role shi ba ma sai an ce yi dukan ba zai yi dukan. To in ya dake ni ma zan dake shi. Tijjani Asasi shi na taba duka ya mun korafin ya ji zafi, kuma an ba shi role na duka shi ma zai dake ni. Akwai matsaloli da yawa na rashin shugabanci da rashin jajircewa da rashin kare haƙƙin masana'antar da kuma wanda suke cikin masana'antar. Ai duniya tana kallon mu, yanayin shigarka, yanayin shari'ar da za a yi maka. Idan ka zama na banza ba sai ka wahala gurin bayyana cewar kai mutumin banza ba ne, a duniya ce za ta faɗi kai mutumin banza ne. Haka za ka zama na gari, kar ka sha wahalar bayyana wa duniya cewar kai na gari ne, duniya za ta faɗi cewar kai na gari ne. Na dai san abin da na sani shine majoratin 'yan fim 'ya'yan almajirai ne, mutanen arziki. Abin da ni na sani da kaina kenan, ciki har da ni mai magana. Babana malami ne, ni kuma almajiri ne. Duk abin da zai saba wa addini na ko al'adata ko zai zubar min da mutunci ko ya taba mutuncin iyalina ko mutuncin familin mu, ni ba zan iya yin shi ba ko da kwatankwacin yayi. Wane ne? Na kife kif, na ciki cif a Qur'ani, na san gurare da yawa daidai gwargwadon iya abin da na fahimta da kuma sani na da ne. Bayan sana'ar fim, dan kasuwa ne ni kuma dan siyasa ne. Fim din da na sha wahala ta gaske na wahala shine Basaja. Suna da yawa domin akwai inda murya nake canjawa, wani gurin zan yi muryar mata, wani gurin zan yi muryar maza, wani gurin zan yi muryar malami, wani gurin kuma zan yi normal murya tare da nake da ita. Karakter da tafi burge ni a gidan Badamasi bata wuce karakta ta ba. Haka kawai ina naburaska sai a ga na juye kawai na zama bazuka, daga nan kuma kawai sai a ji na fada cikin harkar shaye-shaye. To wannan in akwai abin da yake bani mamaki yake kuma sa ni nishadi, bai wuce lokaci ɗaya kawai in ji na canja ba. To yadda ake Mustapha yake canja muryarsa ko kuma bazuka ya canja muryarsa,
to ba gashi yanzu ina zaune ba na juye kire-kire zuru za ta ci zuru sai dai su ci zuru dan ba za su ci juna ba wallahi. Ita yi tsiwa tsakanin tsita ka tsiya ta kuri bisa kan tsinan dan yatsa. Allah wallahi tabbatar ka ce osu yake na ringi motar jaka. Warin gaya yake gaskiya. Sai a magana to bashi mamuci da shi cikin zakiyar kuma sai wannan a wannan lokacin ina ji da wannan karakter lokaci daya haka kurin in ga na juyi na zama bagagge ko na zama dan daba ko kuma sun dawo responsible mutum.